to ka gani yaron nan bahi da kirki ne Adamu Chief Adamu ne Adamu ne bare ku to kai to alhamdulillah na cin na sha na koyi yanzu komai za ai amma harkar arziki Allahu akbar to kaji Allah haka ne yau ni ne Zubairu dan Haji sabon saya mai waka to kaji ba goyan su ba ni kuwa ji kan shine wannan shine Kano waka zamani Allahu akbar Hana mai arziki rigin watsiya ba zai yi ba Allah tunda ba zai yi ba arziki wahalar tsiya to Kwauran bakin gari an tsara an gaji an dada tsaran an gaji an kabuta an gaji kwauran bai hwadu ba kwauran na nan tsaye na ce makiyanka sai ta Allah ba ta zuwa ai wannan dan iskan duniya ke tunda Allah ne da kai to yaya za su yi da kai babu tallahi babu Allah malam don wannan da wannan shi ko da Allah ya sunansa na shirya wa Chief Adamu kenan Adamu rayuwa ya san rayuwa yaron gaba da baya ya san rayuwa Adamu ka san rayuwa to kaji raina halin ka tallahi kaji wannan shine bayani ni fara'asa ce take da burgen Allah mai halin arziki haka yake ai yaron ne dan shalele da hi ka gani san talele wallahi tallahi za a hada da kai wane ne za a kama kura jama'ar gari yanzu ai ma haihuwa he baka tunkiya saboda baban shi ya gaji gareji ware kuwa ya wuce na ba Allah wallahi Allah kai mai jayi ya zo ana kariyawa da hi to kaji ba kamo 1000 nan kawai dan bai ko 1000 na kira ka barai na halin ka ba ka dai ji abin da yake faruwa wannan shine duniya Allah ya baka ka bawa kowa duk wanda zaka bashi ka bashi wallahi tallahi ba rowa kuma ba shi da rowa ya gaji halin ali to kaji ni dai ba don wannan ba kaji ai ba za su wannan ba ware ko wannan ko da Allah ya sunansa Ishaqa dan yarima ne dan yarima godiya nake mutumin arziki kaji ba wallahi tallahi ko muna hannu dole kaji yo ya ga halin alheri wallahi tallahi ina halin saba kai ina za ka je kai ka kawo alheri kai jiya yaransa shi ne yaransa dan kutumar ubahege a ganye nan samai 10 ta tsiya ka sa mai 10 ta tsiya tun da dan tsiya na gode kai ka ba shi zama asara wanda ya isa ba sai ya fada ba haka yake gaskiya ne kaga ga wani babban yariman Gombe ne shi kwarai ka gani nan kwarai haka yake kai bace ba shi wuri a haske a ga yarima kuma ya kalle yarima kuma ga nage kai akwai nage sosai akwai nage to wallahi ka bayi nage zaka ma bayi kawai nage zaka bayi Allah kaji dai to kaji ne da inda ya gada ai shi kana bidiyo ga nan ne ya gada nan shi ya gada nan ya gada wallahi tallahi a dole ku ji ga wallahi tallahi haka yake dan gasken kenan dan gasken ne kan Allah masani ba jahili ba to kaji ba Allahu akbar Allah kenan wallahi haka yake ga ilimin Qur'ani ga ilimin boko kuma ga ilimin
zamani. To kaji fa. Sannan ga ilimin kimiyya. Ni ba ga su mai irin ta tura ba. Ga gashin sa irin na turawa bare haka yake. Allah gaskiya ne. Ni fara'arsa take burge ni. Ya in dan fara'a yana da fara'a. Wallahi haka ne tabbas haka ta dace. Wai zai yayi ba. Kamar ko. Amin amin amin. Amin wallahi amin. Amin amin. Amin wallahi tallahi. Amin amin. Rugun babban motsi a gaishe ka gaishe ka ni ban da kai ba. Wallahi tallahi. Godiya. Yawwa. Gode.